tasarrufi wanda za ka fitar da manya-manyan kuɗaɗe. Wannan kuɗaɗe ne na ƙasar Libya da kuma kuɗaɗen Nijar. Insha Allahu duka mutane ne guda biyu don mun yi musu aikinsu. Wannan sefa na miliyan 10, wancan ma na miliyan 10. Kuma wannan sirrin mun yi bayani a kansa wanda muka ce za ka je ka siyo turarenka na shambutu. Insha Allahu wannan sirri ne mai ƙarfi. Jiya-jiyan nan na ɗora shi kuma sai ga shi yau akwai wasu mutane guda biyu, ɗaya a Libya ɗaya a Nijar. Duka sun kira mu sun sa mu aikin mun fitar musu da miliyan 10 su kuma an aika musu alhamdulillahi shukuran la baharan. To muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ara mana dama wacce za mu taimaki al'ummar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna godiya ga Allah kuma kai ma ka ɗauki wannan sirri, ke ma ki ɗauka, ku ɗauka, mu ɗauka, ku aikata wannan sirri domin kuma ku mallaki miliyoyin kuɗaɗe ko na naira ko na sefa ko na riyal ko na dala ko na riyal. Kowanne kalar kuɗi kake da buƙata za ka iya fitarwa da wannan asiri mai albarka. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire. Muna godiya yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na kuɗin jini gobe da nisa. To muna godiya sosai insha Allahu. Ka daure kai mana subscribing saboda da mun ɗora asiri ya dinga zuwa gare ka kai tsaye. Muna godiya sosai. Za ka mallaki waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne cikin awa 3. Ga kuma azumi yana ta zuwa yana ta matsowa, ga abubuwa ba dama. Ko kana wata ƙasa kana so ka dawo gida kai sallah kai azumi kusa da iyalanka, ko kana gidan amma kana so ka samu ka huta ka ji daɗin rayuwarka, ko basussuka sun yi ma yawa, ko kana so ka sayi gida ko wata rashin lafiya ko wani abu. To duk kalan matsalar ka dai ka daure ka aikata wannan sirri. Kuma ba wasu kuɗi za ka kashe ba. Turaren da ake da buƙata na shambutu ne. Turaren shambutu ne bai da kuma tsada. Model ɗin Saudiyya. Shambutu model ɗin Saudiyya cikin wani ɗan ƙaramin akwati yake zuwa. Shi za ka je ka siyo, sai ka siyo bokiti na roba mai marfi, babban bokiti, sai ka zo ka aje a ɗaki ko shago ko gida ko kango. Sai ka juya wannan turaren cikin wannan bokiti ka sa marfi ka rufe, sai ka yi lazumin ka na ajib ya maimunatul jinni, ajib ya maimunatul jinni, ajib ya maimunatul jinni. Za ka yi lazumin ne ƙafa 100 da 20 da 4000. Adadin mursalai Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam shine na 100 da 20 da 4000. Insha Allahu da ka kammala lazumin nan take ka fita ɗakin bayan awa 1 ka zo ka buɗe wannan.